wallahi maza ku azzalumai ne, ku azzalumai ne. Da ka kama ta kai mata duka, ‘yarka ce? Kai ka haife ta? Kai ka haife ta? Wannan ai zalunci ne. Ka kama ta kai mata shegen duka, sannan dare na ka zo ka lallaɓe ta, munafiki. Kana cewa sai kin yi ko garin ba kowa. Ai ke baby na ce, ke sweetheart ɗina ne. Bayan ka gama mata shegen duka a gaban 'ya'yanta, munafiki. Ko? Wallahi maza ku ji tsoron Allah. Ba ku da kirki. Ba ku da kirki. Ban ce kun taru kun zama ɗaya gaba ɗaya ba. Tunda yatsun hannunmu ma ba daidai suke ba. Amma mafiya yawa maza ba ku da kirki. Kuma an ce wake ɗaya shi yake ɓata gari kwano 10. Ikon Allah, kuma matan da kuka fi su, ya miki shegen duka, ya zo yana, sai kin yi baby na, sweetheart ɗina, kamfanin omo na, waye, duk ya rinka faɗa miki bayan ya miki shegen duka, ya zo ya lallaɓe ki. Bara uba, Allah na tuba, astaghfirullah. Ai sai ka ga gwarin rana. Ko kunya baka ji ba, mara kunya, fitsararri. Ni ce ai ido cikin ido zan rinka kallonsa. Ido cikin ido zan dinga kallonsa. Wallahi. Mugunta kala-kala. Ku yi wa mata a cikin gida. Kala-kala ku ta musu a cikin gida. Saboda ba su da yadda za su yi, to suna da Allah, suna da Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda ka ɗauka ka ajiye a cikin gida ka zalunce ta, ka tabbatar Allah sai ya saka mata. Allah sai ya saka mata. Mata ban ce ku tada hankalin ku a kai ba, ko ku ce dole sai ku rama abin da suka yi muku. Ku bar su da Allah. Ku bar su da Allah. Allah sai ya saka muku. Ku ta haƙuri. Ku ta haƙuri. Duk abin da ya farko yana da ƙarshe. Ba ka tashi sanin cewa tana yi, sai ranar da aka ce yau ta kwanta dama ta rasu, sai ka zo kana kuka, ai tana min kaza, ta ne min biyayya, tana waye kaza. Tun da ka kama ta ka dinka duka kamar jaka, ba dole ka ce ta ne maka biyayya ba? Mara mutunci? Sai ka je ka auro 'yar tasha, 'yar balaja'u, ta zo ta rinƙa yi maka rashin mutunci, ta nema iyayenka rashin mutunci, sannan ka ce kai waccan matar ta ne maka biyayya, waye da shauransu. Nan kuma ka gama zaluntarta. Akwai wani ba zan manta ba. Ƙarshe ma ina ji wai saboda tsabagen renin wayo, su biyu ne a wurin shi. Sai ya tafi ɗakin wannan ya je ya kwanta. Ita kuma ba za ta yi masa magana ba. Sai da safe idan ya zo zai ga lafiyarsu, wai sai ta ce mai a ɗaki na fa kake ka je ka kwana a can ɗakin. Sai ya ce to wallahi ai shi bai ma sani ba. Saboda tsabagen ya raina mata wayo. An raina ma mata wayo. Fi sabilillahi. Kai, wannan abin yana ci min tuwo a ƙwarya.